إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 6 ga watan Jumada Athaniya. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 27 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. Rana ce da muka saba gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam wallafar Abu Muhammad Al-Hafiz bin Abdulgani bin Abdulwahid Al-Maqdisi rahimahullah, wanda muke karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam din. Mu ɗan yi ƙarin bayani gwargwadon abin da ya sawwaka daga sharhi na Tafsirul Allam. To yau za mu tashi a kitabu siyam ne ko? Satin da ya gabata mun yi karatu a babin da yi magana akan sadaqatul fitr, sadakar zakatul fitr. Muka yi karanta hadisai guda biyu da suke cikin babin, muka yi ƙarin bayani, lokaci ya cin mana. Yau za mu tashi a kitabu siyam. To ya ce kitabu siyam littafin da zai magana akan azumi. Asalin shi a siyamu wato a yaren larabci daga al'imsaku ne, kama baki. A shar'ance shine kamewa daga ciye-ciye da shaye-shayen abubuwan sha, amma tare da niyyar ibada tun daga lokacin hudowar alfijir har zuwa faduwar rana. Shi azumin watan Ramadana, kamar yadda muka sani, rukuni ne shi na 4 daga cikin rukunin musulunci. Sannan shi azumi yana daga cikin afdalil ibadat, mafifita ibadoji gaba ɗaya, saboda azumi wato ainihin ya tattara wato nau'uka na haƙuri guda 3 a cikin shi. Azumi ba, nau'i na farko daga cikin nau'uka na haƙuri, asabaru ala da'atillah. A cikin azumi da akwai haƙuri ga mai yin azumin akan da'a ga Allah. Sannan abu na biyu akwai asabru ala ma'asillah, akwai haƙuri akan saba wa Allah. Sannan abu na uku akwai asabru ala aqdarillahi almu'lima, haƙuri akan ƙaddarori na Allah waɗanda suke da ciwo ko suke da raɗaɗi. To a cikin haƙuri, duk waɗannan nau'uka na haƙuri guda 3 a cikin azumi akwai su. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya nasabta azumi zuwa ga kansa, don ya ce asiyamu li wa ana ajizi bihi. Ya yi alkawarin shi ne zai ba da sakamako akan azumi ta ɓangaren kanshi subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana shi kadai ne bai yi alkawarin, bai faɗi cewa ga wani abu da zai baiwa mutumin da ya yi azumi na lada ba. Ya bar ko ya ɓoye sanin ladan da zai baiwa mai azumi a wajen shi kadai. Saboda me? Shi azumin nan wani sirri ne tsakanin Ubangiji da tsakanin bawansa. Da haka shi azumi yana daga cikin kuma
mafi girman amanoni da bawa yake ɗauke da su na Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Allah kaɗai ne ya san wane ne mai azumi. Mai azumi yana iya shiga cikin ɗaki ko ya shiga cikin bayi ya sha ruwa ko ya ci abinci, amma ya fito ya goge bakinsa ya ce yana azumi, to amma bai aikata haka ba. Idan haka ga wannan wani sirri ne tsakanin Ubangiji da bawansa. Sannan shi hukuncin azumi da kuma sirrukan da suke cikin azumi, to kamar yadda malam ya faɗa, yana buƙatar littafi wanda yake mai girma, wanda ba za a iya tattare su a wannan ɗan ƙaramin littafi ba. Daga cikin wayannan hikimomi wayanda suke maɗaukaka da suke cikin shi azumi, akwai ibadatin layi, bautar Allah madaukakin sarki, sannan da akwai kuma ƙanƙan da kai ga shi Allah madaukakin sarki ɗin, saboda shi mai azumi yana kasancewa wato wanda ya fuskanci Allah madaukakin sarki, sannan yana mai ƙanƙan da kai a gaban Allah madaukakin sarki. Mai azumi ya siffanta da wannan. Sannan daga cikin hikimomin da akwai wato haɗuwa, hikimata haɗuwar al'umma. Al'umma tana haɗuwa akan wata ibada guda ɗaya, ita ce wannan ibada ta azumi ɗin, a wani lokaci guda ɗaya, sannan kuma kowannensu yana yin haƙuri akan wannan ibadar. Mai ƙarfin cikinsu da mai raunin cikinsu, kowa yana fama da ita kuma yana haƙuri da ita. Mai darajan cikinsu da ƙasƙantaccen cikinsu, mawadacinsu da kuma talakan cikinsu, kowa yana shan wahalar azumi kuma yana jurewa da haƙuri da wannan wahala da yake sha, wanda wannan yana daga cikin abin da yake sabbaba haɗuwar zukatan masu azumin da kuma wato haɗuwar rayukansu da kuma haɗa kalmarsu, haɗuwar kalmarsu ga baki ɗaya akan wata ibada guda ɗaya. Da haka babu wani abu wanda yake mafi mahimmanci wato daga wannan manufar wacce take mai aminci a cikin azumi, wacce wato ainihin hatta mafi ƙarfin kiraye-kiraye inda za a same shi baya iya ko kuma baya iya kyautata ita wannan maslaha ɗin, sai dai azumin kaɗai shine yake iya hukunta samar da ita wannan maslaha ɗin. Kamar yadda kuma da har ila yau shi azumin nan sababi ne na tausayawar junansu akan juna. Azumi kan sabbaba junanmu ya zamanto yana tausayi ga juna, sashi ga sashi, sannan yakan zamtowa sababi na sashinmu ya dinga nuna rahama ga sashi. Me dalili? Shine a lokacin da mawadaci zai dinga jin raɗaɗi na yunwa ga tsanani na ƙishirwa, to zai dinga tuna cewa ɗan uwan shi wanda yake fakiri talaka, to shi kuma yana fama da irin wannan raɗaɗi ɗin tsawon zamaninsa gaba ɗaya. Shi ba iya wannan watan yake shan irin wannan wahalar ba, a'a yana shan wannan wahalar ne a tsawon rayuwar shi gaba ɗaya. Kaga wannan zai sanya wannan mawadaci ya dinga tausayawa da rahamawa ga ɗan uwan shi a wannan wata da kuma bayan watan gabaki ɗaya. To don haka a lokacin kaga zai san mishi wani abu
daga dukiyarsa wanda zai gusar mishi da wannan, zai gusar da duk wata damuwa da jin haushi da yake tsakanin shi wannan talaka mai fama da wahalar rayuwa da wannan mawadaci din. Me kuma zai biyo baya? Za a samu soyayya da ‘yan uwantaka ta maye gurbin wannan ƙiyayya da kuma wato ainihin jin haushi da yake tsakaninsu. Kuma da wannan za a samu zaman lafiya tsakanin ‘yan wa'annan ɗabaƙat ɗin. An gani ko? Gabaki ɗaya. Sannan daga cikin hikimomin da yake cikin azumi, da akwai hikimomi na akhlaqiyya at-tarbawiyya, ɗabi'u na tarbiyya. Kaga shi azumi yana karantar da haƙuri, yana karantar da juriya, yana kuma ƙarfafa niyya da irada, yana ƙarfafa niyyar mai yin azumin da kuma nufinsa. Sannan kuma har ila yau shi azumi yana sanya gogewa akan haɗuwa da tsanance-tsanance na rayuwa. Mai yin azumi na sanyawa ya samu wato ainihin gogewa da experience akan haɗuwa da tsanance-tsanance na rayuwa, da kuma horar da abin da yake mai tsanani din. To azumi na horar da shi, da kuma wahala da wato sauwaƙe ita wannan wahala din. To duka azumi yana baiwa mai shi irin wannan tarbiyya ta bangaren abin da ya shafi halayya. Daga cikin hikimomi wanda dai azumi yake kunshe da su, da akwai hikima ta ƙoshin lafiya, domin uwar hanji wato sukan ce kamar wata ko wani gida ne na cutuka, ita uwar hanji. To wannan wato menene hamiya, wannan takura da za a sanya wannan uwar hanji a ciki, to shine kuma kaman jagoran magance ita wannan ko wa'annan cutuka da suke cikin uwar hanji da ɗan adam yake fama da su, wanda wata cutar ma baka san da ita ba. Don haka ba makawa ga uwar hanji, wato sai ta riƙi, akwai buƙatar ta riƙi wani lokaci na samun hutu a rayuwarta, bayan wato gajiya wacce take zuwa da komowa, an gane ko, na ciye-ciyen abinci, tura abinci a cikin wannan uwar hanjin. To akwai buƙatar ta samu hutu na wani lokaci daga wannan. Sannan kuma kullum kaga uwar hanji wato tana cikin shagaltuwa ne da gyaran abin da za ta ci. To akwai buƙatar wani lokaci ta samu hutu daga wannan. To wannan shine dai ɗan wani bayani ko yanki ƙanƙani wanda yake ishara zuwa ga hikimomi na Allah tabaraka wa ta'ala da sirrikan shi da ya ƙunshi a cikin azumi. Allah ta'ala ala wa alam. To hadisi na farko a wannan babi hadisi ne na Abi Huraira, mun gan shi radiyallahu anhu, ƙala yake cewa ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin, kar ku gabaci watan ramadana da azumin kwana ɗaya, wala yawmain, ko kuma azumin kwana biyu. Kafin ramadana kar ku gabace shi da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Illa rajulun, sai dai mutumin da kana yasumu yawman, ya kasance yana azumi na wata rana, yana azumtar wata rana, sai ranar ta zagayo ko ta faɗo a daidai ranar da za a ce yau
kwana 2 ko kwana 1 rage azumin ramadana. To wannan tunda shi ya saba yi to sai yi a wannan lokaci an mishi rangwami. An gane ko? To wannan shine abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ma'anar hadisin a dunkule shine Allah madaukakin sarki yana buƙatar ko yana nufin ya bambance tsakanin ibadoji da kuma al'ada, tsakanin ibada da al'ada. Sannan kuma yana nufin ya bambance tsakanin wato ibadu na farillai da kuma ibadu na nafilfili, domin a samu bambanci tsakanin wannan da wancan. To saboda wannan sai ya yi hani game da gabatuwar watan ramadana da azumin kwana 1 ko kwana 2 ko dai makamancin wannan. An gani ko? Domin ya zamanto shi mai yin azumin a cikin wato shan ruwa, ya zamanto yana cikin shan ruwa, ya yi tattali. An gane ko? Ya zamanto ya samu nishaɗi da kwaɗayi na azumin watan ramadana. To shi yasa aka so ya bambanta a samu wannan tazara tsakanin azumi wanda yake na nafila da kuma azumin watan ramadana. Sai dai wanda ya kasance wato a al'adar shi, an gane ko, to yana yin wani azumi kamar azumin alhamis ko azumin litinin. To a wannan sati sai litinin ɗin ko alhamis ɗin ta faɗo, kwana 2 ya rage azumi ya kama, ko kwana 1 ya rage azumi ya kama. To wannan shi sai ya ci gaba da yi, babu wani laifi a kai. An gane ko? Ko kuma yana yin ramako ne. An gani ko? Wanda lokacin ya riga ya gama kuntace masa. Azumin 1 ne ya rage ko 2 ya gama azumin wannan ramako ɗin nashi. Kun fahimta ko? Ko kuma azumin alwashi yake yi, wanda shi ma ilibince shi. An gane ko? To kamar wanda yake azumin ramako ko azumin alwashi, shi ma zai iya yi a wa'annan kwanaki da aka ce da aka hana. Kun gane ko? Lokaci ya riga ya kuntace masa, zai iya yi a wannan lokaci don ya yi ya kammala. To wannan zai iya azumta, saboda shi wannan azumi din na alhamis ko kuma da litinin ko na wato ainihin ramako ko alwashi yana ta'allake ne da sababin shi. An gane ko? Shi wannan azumi ne wanda yake yana da sababin da ya kawo shi, saɓanin nafila ta azumi wanda yake mutlak, babu wani sababi da ya kawo shi. Don haka shi wannan mafi ƙarancin abin da yake ciki shine a ce an karhanta yin azumin a wannan lokaci. An gane ko? Amma mutum zai iya yi. To wannan shine a taƙaice game da wannan wato ainihin hadisi da muka karanta ko? To sai hadisi na gaba. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. An karɓo hadisin daga Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa, ƙala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa idza ra'aytumuhu, idan kun ganshi fasumu, to ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu, hakanan idan kun ganshi fa abduru, to ku sha ruwa. To in gumma alaikum, idan kuwa an rufe muku shi ba ku gan shi ba saboda yanayin gari, to faqduru lahu, to ku kaddara masa lissafi, ku kaddara masa lissafi. Da haka sai ku cika sa kirgen watan sha'abana 30 kenan. Kun gane ko? Sai ku cika kirgen watan sha'abana 30 ko kirgen ramadana
30. An gane ko? To wannan shine kamar yadda ya zo. Don haka malamai sun ƙara wa juna ilimi game da hukuncin wato azumi, wato a azumin kwana 30 na watan sha'abana. Ina nufin yin azumi a 30 ga watan sha'abana, lokacin da ba a ga jinjirin watan ramadana ba. Kaga a lokacin sha'abana ya zamanto kwana 30 kenan. To yin azumi a wannan rana ta 30 din. An gane ko? Idan ya kasance ba a ga shi wannan jinjirin wata na ramadana din ba, saboda akwai hadari ko akwai gajimare ko dai makamancinsu daga cikin abubuwan da suke iya hanawa a ga jinjirin wata, to malamai sun yi sabani a wajen hukuncin yin azumi a wannan rana. Don haka abin da yake mashhuri a mazhaba ta Imam Ahmad bin Hanbal, wanda da yawa daga cikin ɗaliban shi suke ba da fatawa da shi, shine wajibcin azumtar wannan rana a babi na zato da kuma ihtiyadi, shine wato ainihin fita daga abin da ya shafi zargi. Da haka sun kafa dalili akan wannan da faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam faqaduru lahu, to ku kaddara masa. Da haka sai suka fassara shi da ma'anar wato dayyuku ala sha'abana kenan, ku kuntace akan shi wannan kwanakin sha'abana din. Da haka ku kaddara shi wato ainihin kwana 29 ne shi sha'abana din, sai ku azumci wato ainihin a 1 ga wata a matsayin shi ne Ramadan, shi kuma 30 ɗinsa shi sha'aban din. To don haka wannan ruwayar wato wannan ruwaya din daga Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin mufradat. Wato in an ce mufradat na malami shine abubuwan da shi kadai ya kadaita da su. An fahimta ko? To yana daga cikin ruwaya wadda Imam Ahmad din kadai ya kadaita da ita, wadda ruwaya ce wato kuma wannan ruwaya ce da aka rawaito ta daga wasu daga cikin sahabbai ma radiyallahu anhum. Daga ciki akwai Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da Ummuna Aisha da Asma'u radiyallahu anhum. To wannan shine wato abin da aka ciranto daga Imam Ahmad, wato ganin wajibcin cewa ne a azumci ita wannan rana. An gane ko? To jumhurin malamai su sun tafi, daga cikinsu akwai wayannan a ragowar a'imma din guda uku, Abu Hanifa da Imamu Maliku da Imamu Shafi'i. Su sun tafi akan cewa ba wajibi bane azumtar wannan rana. Da mutum ma zai azumci wannan rana ta 30 ga watan Sha'abana a matsayin 1 ga watan Ramadana, to wannan bai isar masa ba. An gane ko? Wannan bai isar masa ba. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaɓi wannan magana ɗin cewa ba wajibi bane in ma mutum ya yi a matsayin 1 ga wata, to ya canza lissafin shi, don wannan bai isar masa ba. An fahimta ko? Yake cewa abin da aka ciranto kuma sosai ta hanyoyin mutane da dama daga Imamu Ahmad, wato shine wannan fahimta din ba. An gane ko? Kaga shi ya khalafawa wayanda suka ce Imamu Ahmad ya tafi akan wajibcin azumtar waccan rana. Don haka mai littafin Al-Furu yake cewa ni ban samu wato bayyanannen wajibci daga Imamu Ahmad bin Hanbal ba. Ai magana wacce take fayyatacciya na wajibci daga Imamu Ahmad bin Hanbal ban samu wannan ingantacciyar ruwaya daga gare shi ba.
sannan ban samu wato a umarninsa game da hakan ba, don haka yake cewa babu wata mafuskanta ma, ai bi ma'ana babu wata madogara na jingina wannan fahimtar zuwa ga Imam Ahmad bin Hanbal na cewa wajibi a azumci 30 ga watan Sha'abana. An gane ko? Kuma wato wasu manya daga cikin ɗaliban ko malaman mazhabar Hanabila ɗin sun zaɓi wannan fahimta ɗin ta Sheikhul Islam da mai littafin Al-Furu, ɗaya daga cikin tafai ne na Hanabila. Daga cikin wayannan malamai na Hanabila da suka tafi akan wannan fahimta akwai Abdul Khattab da Ibn Aqil. Su ba su gani cewa wannan maganar ma ta inganta daga Imam Ahmad bin Hanbal. An gani ko? To dalilin wannan fahimta ɗin na rashin wajibcin yin azumi a 30 ga watan Sha'abana, bal ma in mutum yayi bai ba, shine hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisin an karbo shi daga Abi Hurairah, hadisi ne marfu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin sa. Kaga kuma ai ba a gani ba ko? Sannan wa abdiru bi ru'yatihi, ku sha ruwa saboda ganin shi. Fa in gumma alaikum, manzo Allah ya ce idan an rufe muku shi fa akamilu iddata Sha'abana, to ku kammala kirgen kwanakin Sha'abana 30 yawma, kwana 30. Ba magana ta gare ba? In an ce a kirge a kammala kirgen kwanakin Sha'abana 30, kaga babu batun cewa a yi ne a azumi a wannan rana. Da haka wannan hadisi da ire-iren shi ya bayyanar da ma'anar faqadiru lahu da muka karanta a wannan hadisi. Kamar wannan nassi ne wanda yake mutashabihi kenan, wannan kuma shine muhkam, yayi mana bayanin wancan menene ma'anar faqadiru lahu din. An gane ko? Don haka ma'anarsa shine wato ku kaddara mishi kirge ta hanyar sanya Sha'abana ya zamto kwana 30. Wannan shine. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tattake wannan magana wato a cikin ko wannan maudu'i din da muke tattaunawa akai a cikin littafin shi mai suna Al-Hadayus Sadi. Sannan ya karfafi magana ta jumhurin malamai. Kun gane ko? Ta su Abu Hanifa da Imamu Maliku da Imamu Shafi'i kenan ko? Ya karfafi wannan, kuma ya yi raddin duk magana da take ba wannan ba. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambato cewa lallai wajabta azumi a ranar da ake shakka shine siyami yawmi shakk, wannan bai da wani asali, inji Sheikhul Islam, bai da wani asali a cikin maganganun Imamu Ahmad bin Hanbal. Kun gane ko? Wannan magana da aka jingina mai bata inganta ba. Kun gane ko? Bai da wani asali daga maganganun Imamu Ahmad ko maganganun wani daga cikin ɗaliban shi. Duk da ya kasance wasu daga cikinsu sun ƙudirce cewa mazhabar Imamu Ahmad kamar yadda muka karanto a baya shine wajabta azumi a ranar shakka. Kun gane ko? Shine ranar 30 ga wata Sha'aban. Don haka mazhabar Imamu Ahmad bayyanannen wacce ta zo da bayyanannen nassi shine halaccin wato ainihin shan ruwa da kuma halaccin azumtar shi. Halaccin wato shan ruwa a wannan rana da kuma halaccin kenan ba wajabcin yin azumi a ranar ba. An fahimta ko? To ka kuma hadisi ya zo ba ma a yi, ko da maganar halaccin ma ba halaccin cewa a yi ne a azumi a ranar. An gane ko? Yawwa. Da haka wannan kuma shine mazhaba ta Abu Hanifa. Sannan mazhaba ta mafi yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai.
radiyallahu anhu. Sannan usul na shari'a gaba ɗaya wato shi ma ya tabbata akan cewa me shi ihtiyadi shine yin wani abu saboda ya kewaye don fita daga shakka, wannan ba wajibi bane kuma ba muharram bane. An gane ko? Amma ga inda akwai nassi ai maganar ihtiyadi kuma babu ita a ce ba haramun bane. Wannan sai in babu nassi kenan akan abin da yake ne za a ce ai aiki da ihtiyadi akai, abin da rai tafi samun nutsuwa. Kun gane ko? Wajen aikata shi kenan ko? Amma inda nassi ya hana, kaga in an yi kaga ai an aikata haramun ko? To wannan kenan. To don haka wannan maganar ta ƙare. Sannan har ila yau sai magana ta gaba, malamai sun yi saɓani, an gane ko, a cikin cewa in an ga jinjirin wata a wani gari, to shin ya lizimci mutane gaba ɗaya su ma su tashi da azumi a ko'ina suke a faɗin duniya ko ku a'a. To abin da yake shi ma mashhuri daga Imamu Ahmad bin Hanbal da ɗaliban shi shine wajibcin yin azumi ɗin akan dukkanin musulmi a kowanne sashi ko yanki ko na ƙasa suke, in dai labari ya kai gare su an gani a wata ƙasa ko an gani a wani gari ko, to ya lizumce su duka kowa ya tashi da azumi. Saboda shi Ramadana idan aka ce an gan shi a wani waje, kaga kenan shigar shi ta tabbata kenan ko? Sannan kuma dukkanin hukunce-hukuncen shi su ma sun tabbata, da haka wajibi ne yanzu a azumce shi. Kuma shi ma wannan yana daga cikin kaɗaitattun maganganu na mazhaba tawa ta Imamu Ahmad bin Hanbal ɗin. Kun gane ko? Shi ya kaɗaita da wannan fahimta ɗin a cikin sauran a'imma. Kuma wannan shine mazhaba ta Abu Hanifa har ila yau. To don haka wasu daga cikinsu kuma malamai sun tafi zuwa ga rashin wajibcin azumtar wannan lokaci ɗin in an ce an gani a wani waje ba a gan shi a wani yanki ba. Saboda kowane mutanen gari suna da damar aiki da nasu ganin, wanda kuma wannan ita ce mazhaba ta Alƙasim ibn Muhammad wa Salim bin Abdullahi da Ishaqa bin Rahuya. Saboda abin da aka rawaito, asarin da aka rawaito daga Qurayb yake cewa kadimtu Sham, na zo ko na gabato garin Sham, astahalla Ramadan, sai jinjirin Ramadana ya kama, wa ana bi Sham, ina ƙasar Sham, jinjirin watan Ramadana ya kama ina Sham, fara'ainal hilala lilatul juma'a, yace sai muka ga jinjirin watan a ranar juma'a. An gane ko? Kamar yau kenan. To sa'an nan yace bayan ya ɗau azumin Ramadana kenan a Sham, tunda ka san wancan lokaci ba irin yanzu bane wanda yake babu waya, an fahimta ko? Babu gidajen rediyo da talbijin. To kaga sai dai in an samu tafiyayya, kun gane ko, na 'yan sako kenan. To yace sai kuma na dawo Madina fi akirin shahar, a ƙarshen wata, in ji shi. To da na dawo fasalani Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya tambaye ni game da cewa yaushe ne kuka dau azumi. Tun ba zakarar hilal, sa'annan ya ambato jinjirin wata, faƙala ya ce matara aital hilal, yaushe ne kuka ga jinjirin wata ku? Fa akabartuhu, shi Quraibu ya ce sai na bashi labari mun ga jinjirin wata ne ranar Juma'a. Sai shi Ibn Abbas ke cewa lakin na ra'ainahu ne kasab, sai dai mu mun gan shi a daren Asabar ne. Kun gane ko? Kaga kenan kaman a yau kenan su suka gan shi, su yau kuma sun a can a lokacin sun yi ɗaya ma, kun gane ko? Sun yi azumi ɗaya kenan ko? To yace mu mun gan shi ne a daren Asabar. Su sun yi ɗaya ga su kuma a ranar suka ɗauka a nan Madina kenan ko? Yace to don haka ba za mu gushe ba na su mu za mu ci gaba da yin azumi
hatta nukammila 30 har sai mun kammala 30 aw narahu ko idan mun ganshi sai mu aji. An gane ko? To sai shi Quraib din ke cewa fa qultu sai nace mishi ala takfi bi ru'yati muawiyata, ba za ka wadatu da ganin watan amirul mu'minin, ba za ku wadatu da ganin watan amirul mu'minin na Muawiya ba da kuma azumin shi? Sai yake cewa faƙara sai ce la a'a, haka za a mara na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanda ka ji dinnan na gaya maka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Kun gane ko? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rubuta. Kaga wannan shine dalilin wayanda suka ce a kowanne yanki. Kun gane ko? Tunda haga ai Madina da Sham ai ƙasa ne. Kun fahimta ko? Ƙasa ne. To dan haka wannan shine. To Imam Shafi'i a abin da ya shahara daga gare shi ya tafi shi zuwa ga yin tafsiri. Ayi tafsiri. Me ya tafsilin? Shine yace idan mahuda ranar ta bambanta. Kun gane ko? Lokacin da rana take fitowa a nan ba ɗaya ne da lokacin da take fitowa a wani waje ba, wani yanki ba. Kun fahimta ko? To kowanne mutane na kowanne yanki suna da hukuncin lokacin hudowar ranarsu. Kun gane? Kowanne mutanen wannan waje. Amma idan an samu ittifaƙin haɗuwar lokacin hudowar rana, kamar a ce mu nan da Nijar, kusan ina jin lokacin hudowar ranar mu kusan duk ɗaya ne. Yau har wajejen Ghana ko? To kaga wannan hukuncinmu da su yana iya zamtowa hukunci ɗaya. Kun gane ko? A wajen yin azumi, ɗaukar azumin ko kuma wajen ne ajiye azumin. Kun gane ko? In dai an gani a can mun ji labari, to ma muna iya aiki da ganin su ma suna iya yin aiki da namu, saboda dukka lokacin hudowar ranar mu da faduwar kusan duk ɗaya ne. An fahimta ko? To don haka wannan fahimta din Sheikhul Islam ya zaɓe ta da kuma Muhammad bin Abdul Wahib wato bin al-Marakashi a cikin littafin shi mai suna al-Azbu Zalal fi mabahis ru'yatil hilal. Littafi ne akan wannan tafsirin suka tafi akai, cewa idan ya kasance tazara tsakanin garuruwa guda biyu yana ƙasa da kilomita 2226, to a jinjirin watan, an gani ko? Jinjirin watan su zai zamanto, in yana ƙasa da wannan jinjirin watan su duka zai zamanto ne duk ɗaya ne. Idan kuma ya fi haka, to ba lalle ne jinjirin watan su sai ya zamto ɗaya ba. An gane ko? To wannan kenan. To sai abin da za mu ciranto daga wannan hadisi, kaga akwai bayanin cewa lalle shi azumin Ramadana yana ta'allake ne da ganin wata na mutane. An gane ko? Yana ta'allake ne da ganin wata na mutane, ko da kuwa mutum ɗaya ne adali daga cikinsu ya gani. An fahimta ko? To duka za su wajibi ne su tashi da azumi gaba ɗaya. An gane ko? To yana ta'allake da wannan ne, ko kuma ganin wasu sashi daga cikinsu bisa ga jinjirin wata shi kenan. Da haka Ibn Daqiq al-Eid ya yi wato ya mai da waradda Ibn Daqiq al-Eid ta'liqul hukumi, ya mai da ta alakanta hukuncin da shi. Kun gane ko? Ko kuma ya yi raddin alakanta hukunci da ganin jinjirin wata ɗin, ko kuma kammaluwar watan akan lissafi na masu wato ilimin lissafi. Kun gane ko? To wannan malamai sun ce ba a aiki da ganin jinjirin watan wayannan, don su za su iya gano fa kenan kafin ma Ramadana da wajen shekara 2 ma ga lokacin da watan zai kama. Kun fahimta ko? Da haka irin wayannan ba a aiki da ganin watan su masu aiki da ilimin lissafi din nan. Kun gane ko? Haka nan
San'ani shi ma wato ainihin ya ce ko ya bayyanar da cewa da a ce al'amarin ganin watan nan zai tsayu a kan lissafin wasu ilimin wannan hisabi ɗin ko to ba wanda ma zai san shi sai 'yan kaɗan daga cikin mutane, ba wanda zai san ilimin sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Ita kuma shari'a ta gini ne akan abin da jumhur suke iya sanin shi, an gane ko, akan wannan ta gini, ba akan abin da yake wasu ƙanana ko mustaqil daga cikin mutane su suke iya sanin shi ba. Kun fahimta ko? Za ku ga idan lokacin yayi akan samu irin wannan sanarwar daga wajensu cewa tun kafin fa lokacin da wajen wal'alla wata guda ya fi ce wai jinjirin wata zai, to ko sun faɗa sun dace babu ruwa, ko sun faɗa babu ruwanmu da su, in lokacin yayi za mu yi aiki da ganinmu ne, an fahimta ko? Wannan shi ne haka, ina jin ko shekarar bara waccan kusan duk shekara ma ana samun wannan sanarwar tasu, ko malamai abin da suke ta bayani kenan akai cewa kar a yi aiki da wannan sanarwar da suke bayarwa na cewa ga lokacin da za a ga wata, an gane ko? Kuma mutane suka sawa shi kenan sai ma daina duban wata, bayan kuma shari'a ta shar'anta a duba din a gani, an gane ko? Don haka hakanan shi ma shan ruwan ya ta'allaku da wannan ne, wato ganin wato ainihin mutane din. Sannan na gaba, idan ba a ga jinjirin watan ba, mun ji cewa mutane ba za su yi azumi ba sai idan sha'abana ya cika 30, to haka nan ma dai wajen shan ruwa sai dai idan ramadana ya cika ne kwana 30 in ba a ga wata ba, kun gane ko? Sannan abu na gaba, mun ji cewa idan an samu hadari ko gajimare ya lullube sararin samaniya ba a ga wata ba, a ƙaddara ƙirge na sha'abana kwana 30. Imamu San'ani ya ce jumhurin fuqaha da malaman hadisi sun tafi akan cewa abin da ake nufi da faqaduru lahu hudun nan shine ikmalu iddati sha'aban, a kammala ƙirgen sha'abana 30 yawan kwana 30. Kun gane ko? Kamar yadda aka fassara shi a cikin wannan hadisin kenan ko da muka karanto. Sannan na gaba, mun ji baya halatta yin azumi a ranar 30 ga watan sha'abana saboda samuwar girgije ko hadari da ya sanya ba a ga wata ba, an fahimta ko? To wannan kenan. Sai hadisi na gaba. Wa alaikum salam. Ai ita ma ai duk kaga daga wannan ilimi ake samar da ita, kun fahimta ko? Duk ba za a aiki da wannan ba, ka gane ko? Ba za a aiki da wannan ba, kamar yadda ka faɗa sai yanzu ma a iya sanin cewa nan da shekara 3 ko shekara 2 da wannan kalenda ɗin ga lokacin da ramadana zai kama, ka fahimta ko? Wannan kenan. Muna dare. Sai ta tafi. Ya shiga. Ba su amfani da namu. Bare kuwa. An gane ko? Su ma da nasu za su, saboda ai matsala ɗin ya bambanta. Saudiya. Mu ma tazarar mu da su ba ta da yawa. Ai tazarar mu da su ba ta da yawa. Na? Kamar ya? Ito ai gashi yanzu an yi bayanin dalilin saboda matsala ɗin namu ya zo kusan ɗaya da nasu.
ai ba to ko yanzu nan mu da Niger din ma nan ko nan Kaduna ana samun tsakanin Kano da Kaduna in ana za ga akwai dan bambancin wasu mintoci yawa shine ai yawa shine ka fahimta ko wani ko ai ko a kasar kanta sai ga tsakanin wani gari da wani gari sai ga ana dan samun bambancin wasu yan mintoci sosai ko ba a rasawa an gane ko yawa dan wannan dan bambancin mai sauki haka ba zai sa a ce muna iya mu yawa to kaga awa biyu gaskiya ba jimawa ne wannan duka ai nan yanzu ba yau juma'a ba ka saurara ga karfe nawa ne ina jin kaman mu nan wajen 10 ne da wani abu zaka ji can suna sallah zaka ji Saudiya suna sallah sallar juma'a ba ka gane ko to har ma minti nawa ne ya rage awa nawa ne ya rage har ya fi biyun ba ka gane ko alaikum salam mana shine ka fahimta ko shine bayanin mana ai da dauka da ajiyewa duka da ake magana duk zamu iya aiki da wato ainihin duka gani guda ɗaya ka gane ko shi ne ai to dama shine mana ai haka ake aiki din dama a gane ko kware da gaske man ai nan mun yi magana ko a bayan ai ba zai yi kowa ya gan shi ba ka fahimta ko ai ba zai yi kowa dama ya gan shi ba to waɗanda suka gani din daga cikinmu kawai hukuma dama tun da wannan ai kaga ina daga cikin bayanan da muka yi ibada ce wanda yana daga cikin hikimominta ana so ya zanto cewa mai an haɗa al'umma a kanta to babu wanda zai iya haɗa al'umma a kanta sai hukuma tun zamanin manzala dama kaga har abin da ya biyo baya kun fahimta ko to don haka duk in dai aka sayar cewa an gani din to kaga mutum ɗaya ba zai iya in ba hukuma bane ba zai iya haɗa kan al'umma a kanta ba to da haka wajibi ne kowa ya tashi yi shi ka fahimta ko kuma akwai kamar yadda malam ya faɗa hadisin da yake ba wai wannan din da yake magana akan shi wanda kake magana din akai ba da za mu zo karatun a nan gaba ka gane ko yawwa wa alaikum salam na duba kai wannan za a iya duba da ita mana ai ba ilimin tauraro bane wannan ai duba wacce ake yi da ita idan ne zai gano mana idan ne zai gano da wannan abun me ta ba wani laifi ai ba da yake wannan ilimin lissafi ne ai daban yake ko yawa wannan kuma na'urar ce za a sa wacce za ta haska ta ƙara jawo shi in yana nan komai kankanta shi a gani wannan babu laifi ai akai ai ka san musamman ita Najeriya ai ka san komai in yazo nata daban yake ka fahimta ko mu komai namu daban yake yi mana kuma su dau azumin haka ko kuma su sha kowane wata canza za ka yi ka bi dalili kawai ai na fane ai ka bi dalili kawai Allah bar giwa bane Allah sa mu dace Allah sa mu dace ai gaskiyar sa ya faɗa in ya fahimta sa kenan kuma abin da ka gamsu da shi zaka bauta wa Allah da shi ko yawwa na to ai hadisin ni ban ga an ce su mu da ru'yatihi ku yi azumi saboda kun ganshi to ya za a kowa ya ganshi kenan lazumin wannan a tafi kenan a zahiriyar duk wanda bai ganshi ba zai azumin ba kenan ku fahimta ko in zahiriyar za a tafi a kai
shine misali, kada dai mutum ya addinin da yake bai da wani magabaci a kai, kun gane ko, kar mutum ya addinin da bai da wani magabaci a kansa, kun fahimta ko, yawwa. A to dama wannan ai insha Allah in dai mutum ya je makaranta duk abin da ya je wanda yake da daidai, to wancan da yi na kuskure a baya ana fatan Allah da Allah zai gafarta. An fahimta ko? Ai shine dama amfanin karatun ko? Allah ya samu dace. To hadisi na gaba ko? An Anas bin Malik radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yarda. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasahharu, ku yi sahur ko? Fa inna fi sahuri barakatan, saboda a cikin sahur da akwai albarka. An gane ko? To wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin umarni da yin sahur, wanda sahur shine ci da sha a lokacin alfijir, a lokacin menene sahur ko? Yau a lokacin sahur, saboda shiri da tattali na yin azumi. Don haka wato ana ambato hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala da take cikin shi, shine saukar albarka. A cikin sahur da akwai sauka ta albarka. Ita kuma albarka ta ƙunshi abubuwan amfani na duniya da lahira. Da haka daga cikin albarkar sahur gashi nan za a kawo kaɗan daga ciki, shine abin da yake samuwa idan an tashi an yi sahur na taimakawa juna akan ɗa'a ga Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin yini. Kaga mutum zai samu taimako, wani agaji akan ɗa'a ga Allah tabaraka wa ta'ala lokacin yini. Idan mutum ya yi sahur, kaga zai samu ƙarfi da lafiya a jikin shi, wanda wannan zai taimaka mai akan yi wa Allah ɗa'a. Domin kaga mai jin yunwa ko mai jin ƙishirwa zai samu kasala daga yin ita wannan ibada ta azumin. Kaga wannan wato albarka ta ɗaya kenan. Daga cikin albarkar shi ta biyu, mai azumi idan ya yi sahur, to idan zai ƙara yi ba zai ƙosa ba. Da babu sahur, in mutum bai sahur, idan ya yi azumi ɗaya, to kafin ya yi na biyu ya ƙosa. Kun gane ko? Don haka ba zai ƙosa ba, saɓanin wanda baya sahur ɗin. Galiban wanda baya yin sahur yana jin damuwa da tsanani, suna yin nauyi a kan shi na ƙara komawa zuwa ga sake yin azumi bayan ya yi na ɗaya. Kun gane ko? Har lokacin da zai gama kusan a haka yake kammala azumin. Kun fahimta ko? Sannan daga cikin albarka na sahur, mutum zai sami lada na kwaikwayon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Mutum zai samu wannan lada. Daga cikin albarkar shi har ila yau, mai yin sahur yana tashi a ƙarshen dare. To wannan tashi idan ya yi, zai dinga ambatan Allah madaukakin sarki ko? Ida zai yi karatun Ƙur'ani, zai ɗan yi nafila ko raka'a biyu ne, ko ya ɗan yi azkar, ko ya nemi gafara. An gane ko? Sannan kuma zai halarci sallar asubahi a cikin jam'i. Saɓanin wanda baya sahur, da yawa za ka ga baya samun sallar asubahi a jam'i. Kun gane ko? Wanda wannan ana gani aiko? Sannan wato a adadin, za ka ga adadin masu yin sallah a sallar asubahi a lokacin jam'i a lokacin Ramadana yana ƙaruwa. An gane ko? Fiye da wani shi. Saboda me? Saboda sahur. Shi yasa kake ganin wata amina ne a masallaci yana cika da mutane, saboda kowa ya tashi yayi sahur. Kuma sahur din an sunnanta maka yin shi dab da lokacin lokacin asubahi din. Haka duk wanda ya sahur zai rage minti 10 ko minti 5 ya rage lokacin kuma asubahi yayi. To kaga sai ga to ya za a iya koma, in dai ba mutum rashin rabon shi ya kai rashin rabo, kaga ba zai koma bacci ba.
an gane ko na daga cikin albarka ta sahur, shi sahur ɗin nan ibada ne. Idan mai yin sahur ɗin ya yi niyyar neman taimako da shi akan ɗa'a ga Allah maɗaukakin sarki da kuma kwaikwayon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka Allah dai yana da hikimomi da wasu sirrika a cikin shari'arsa da ya ɓoye. Da haka da abin da aka ce ka yi, ko da ba gane me hikima da yake cikin yin ba ko kuma sirrin da yake cikin yin ba, ka yi. Kun fahimta ko? Shi ya fi maka alkhairi akan rashin yi. Sannan idan muka duba hadisin zahirinsa umarni ne yanzu, tasahharu ko? Kaga shi kuma al'amuru, kun gane ko? Ya katabi alwudu, yana hukuntar da wajibci. Da haka ba dan ma muna da wato ainihin wani dalili da zai karkatar da mu daga wajibci sai bu ce ma wajibi ne, sai dai ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wasali ko bi ma'ana shi yakan yi tazarce ma. Kaga tunda har yana yin tazarce, kaga wannan karina ce mai karfi take cewa yin sahur din kenan ba wajibi bane. Inda wajibi ne malala ba zai bar sahur din ba ko a wani lokaci. To kaga ya tabbata cewa yakan yi wusali, wanda wannan wusali din shine zai karkatar da wannan umarni da ya zo a wannan hadisin daga wajibci zuwa ga mustahabbanci. An fahimta ko? Ba da haka ba sai a ce ma wajibi ne. To sai hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yarda, an Zaid bin Sabit, daga Zaid dan Sabit radiyallahu anhu kala ya ce, tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun maqama ila sala, sa'an nan ya tashi ya tafi sallah. Kala Anas dan Maliku ya ce, qultu li Zaid, sai na ce wa Zaid bin Thabit, kam kana bainal adhan wa sahur, gwargwadon nawa ya kasance, ko kuma wato yaya gwargwadon tazara ya kasance tsakanin al'adhan. Nan al'adhan anan shine al'iqama, tsakanin iqama da sahur din tazarar kamar ya kasance. Sai ya ce ƙadaru 50 ayata, gwargwadon aya 50, wadda ba dogaye ba gajeru can ba. To ya ce wannan shine gwargwadon lokacin, kamar yadda na faɗa can da ya ce al'adhan, abin da yake nufi da shi al'iƙama. Abin da yake bayyanar da wannan shine hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Anas, kun gane ko? Shi kuma daga Zaidu bin Sabit din, ƙala ya ce tasaharna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa qumna ila sala, sa'annan muka tashi muka tafi sallah. Kaga nan muka tafi sallah. Qultu sai ya ce kam kana bainahuma, tsakanin sahur din da zuwa wajen sallar naku yaya tazarar ya kasance a tsakaninsu? Ƙala sai ya ce ƙadar 50 aya, gwargwadon yadda za ka karanta ayoyi 50. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Kun gane ko? Kaga wannan ya zamanto ya yi bayanin wancan kenan ko? Yawwa. To kaga haka ya zo. To da haka a nan wajen, a cikin wannan hadisi akwai bayanin wato mustahabbanci ko falalar jinkirta yin sahur har zuwa ƙubayl al-fajr, dab da fitowar alfijir. Kun gane ko? Ba a so mutum ya yi sahur nesa da lokacin hudowar alfijir. An gane? Sana abu na gaba, lallai yin gaggawa da yin sallar asubahi, akwai bayanin gaggawa da zuwa sallar asubahi. Ta yana muka gano haka? An wato ainihin kusanto da lokacin kame baki daga cin abinci, lokacin sahur ɗin da lokacin sallar asubahi. An gane ko? Kaga ashe akwai almubadara bi salati subhi a cikin hadisin. Sana abu na gaba, mun ji cewa anna waqatul imsak, lokacin da ake kame baki daga cin abinci shine
ɗulu'ul fajar idan alfijir ya keto kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad har farin zare ya bayyana a gare ku min al-khayt al-aswad min al-fajr wannan ana nufin alfijir guda biyu kenan an gane ko wanda yake wato as-sadiq da kuma al-kadhib to kaga da wannan za mu san cewa wato abinda wasu daga cikin mutane in ji malam yace abinda za mu fahimta daga wannan hadisin shine ma ya ja'aluhu nasu wasu mutane abinda suke sanyawa min waqataini na lokuta guda biyu akwai masu sanya lokaci guda biyu akwai waqatul lil imsak lokacin da za mutum ya kame daga cin abinci kun gane ko bi ma'ana wasu ce to a kame daga cin abinci kafin alfijir ya keto da kamar minti kaza wa waqatul lidulu'il fajr da kuma lokacin hudowar alfijir kun gane ko akwai masu sanya lokacin gida biyu lokacin kame baki daga cin abinci da lokacin hudowar alfijir to malam yace wannan kassama lokutan guda biyu bid'a ne ma anzalallahu biha min sultan Allah bai saukar da wata hujja akai ba wa inna ma hiya waswasatun min ash-shaytan yace wannan kawai wasu wasi ne daga shaytan kun gane ko liyalbisa alaihim dinahum saboda yami ya rukitar musu da addinin su ga abin da Allah ya faɗa kawai ga abin da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko to kawai akan shi zamu yi aiki za mu iya cin abinci ma dama alfijir bai ne ba bai keto ba kun fahimta ko wa illa in ba haka ba yace fa inna sunnatul muhammadiyya abin da yake shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annal imsaka kama baki daga cin abinci ya kunu ala awwal ilal fajr yana kasancewa ne a farkon lokacin hudowa alfijir kun fahimta ko ga duk wanda yake nan ba bacci bai samu matsala na bacci shi ma wannan kaga in ya yi bacci wani ya ɗauke shi har bayan wannan lokaci kaga in ya farka shi ma nan shari'a ta mai rangwame yana iya cin abinci a gurguje an fahimta ko wannan shi ne to wannan ina ganin sai mu tsaya nan ko da ragowar lokaci na as-salatu kaga wannan kuskure ne ai babu ruwanka da as-salatu kai dai ka kula da lokaci kun fahimta ko yawa kai dai ka san wanne lokaci ne alfijir yake hudowa a lokacin in wata ya kama kun gane ko sai ka dinga aiki da agogo in lokaci yayi ka aje cin abinci in bai ba ka ci abincinka babu ruwanka da wani masallaci nan an kira can ba a kira ba sai ruga da gudu ka koma can wancan kuwa ku gane ko yawa amarinta ko yawa kaga kawai dai ko da yaushe a ba abin da ya zo a addinance yawa to sai annabi za a yi a salatin to ka gani ko ga duk wannan ba shi bane mutum ya kula da kyau an gane ko ya yi abin da ya tabbatar kawai ya samu dace to irin wayannan abubuwan kaga dole ne sai an karanta hadisin manzo Allah sannan za a iya addini to a wajen wai dan tatsi ne wai sai ya ce duk wannan aikin banza ne ko gane ba a wajen ɗan tatsi ne duk nan aikin banza muke zaman banza muke yi a nan a wajensa kun fahimta ko sai ka rasa to ya za a yi addini in ba a karanta hadisi ba ya za a fahimci addini ana karantawa a nemi taimako daga bayanin malamai kuma a ji komai yana fita fes amma kuma shi ɗan tatsi ne sai ya ce wannan duk aikin banza ake yi komai yana cikin Qur'ani ma farradana fil kitabi hidala duk wayannan bayanan suna cikin Qur'ani kuma wannan suna kishiyanta alqur'ani ne dama ku fahimta ko
yanzu dai Allah shi mana iya azumi amma duk wayannan bayanan dan Allah za mu sami su a Qur'ani da mu tawo hadisi ba to amma saboda ya rena hankalin mutane shi fa yana bayanin alqur'ani amma duk wayannan bayanan kuma da manzo Allah yake akan alqur'ani ya ce da a watsar da su ku fahimta ko da haka ba zai yiwu ba a addini ruwa ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a fahimce shi ba kun gane ko dole sai an yi karatu an karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya addini an gane ko yawwa Allah ya samu dace subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk